To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oh, ashe yau ne fa? Oh, gobe ne. Wallahi gobe ne za mu saka muku ci gaban ANNUR episode 3. Kada ku bari a baku labari. Kusa ina ne ma za a same shi? Ina ne ma? Oh, kunji we a Anesco record. Anesco record a waya ne? Ah. Oh, we YouTube channel ne. Oh, a YouTube channel ne fa ake samu. To shikenan ku tafi YouTube, ku rubuta wa ma Anesco record. Ku rubuta Anesco record ko ku rubuta ANNUR episode 3 gobe. ANNUR, ANNUR hasken kairi, ANNUR rayuwa na da tari na buri, ANNUR kana da shi wani bai da shi dai na buri, ANNUR in duki ya ci ba kai bane na fari, ANNUR mai cuta kabari, ANNUR kabari.